duniyar nan nawa take. wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur wa ma mata'ul hayatud dunya fil akhirati illa qalil. duniyar nan ma fa annabi ce duka bai kai faffiken sauro ba. law kanatid dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha, da duniya a wajen Allah ta kai faffiken sauro, ta kai faffiken mosquito, ta kai faffiken finju, wala da arna bai sharuwa ba. me yake duniyar nan? inna wa fi amali anfusina tulun wa fi a'marina qisaru lanara bi a'yunina masari'ana law kanat al albabu ta'tabiru ayyul hayati aladhu aishatuha min ba'di ilmi annani basharu kharasan la amrullahi alsinuna lama takallama fawqana alqadar. mu a burace zuciyarmu burinmu yana da tsayi, rayuwarmu kaɗan. lanara bi a'yunina masari'una, kowa da idonsa sai ya ga makwancinsa. ana binne ka za a buɗe maka idonka kaga ƙasa, ganye. lanara bi ayunina masari'ana law kanat al albabu ta'tabiru, da hankalinmu yana lura ayyul hayati aladhu aishatuha, wani rayuwa ne wanda zan ji daɗinta har ma ya sa in kauce hanya wajen tara duniyar. min ba'di ilmi annani basharu, bayan na sani mutum ne, mutum kuma ba dawwama zai yi ba. kharasan la amrullahi alsinuna lama takallama fawqan alqadar. saboda haka kada duniyar dama, in ka tara duniyar menene? ba bulo za ka yi a yi gini, a sa siminti, a sa pop, ba su ne kawai.